In dai zan ce zai taɓa raina a take a nan zan ɗau mataki in ci kai da layi matsalolin suna kira na da wuta na ce musu Allah wahidi duk sun ce min mahadi yarda ce dai san magani Allah shi ne gata da rai a yanan yau ko ayu a cikin albarkaci na abin cika wurin na cin hu ni da na tashi da ɗan uba sun so suka yi da mararraba to na ji da gani aniyar kowa ba ni ban ma da production ba ban haka a cikin ba ban ci sai ta ban ba ba ci haka nake yi ba aikin shamsan ne ma tukuni ba na bin layin ɗan da ci waye ce bai iya ya zai iya yarinya zai iya ko ba gambo zai iya in baka sa da yan kallo ba ai ba kai bidiyo ba na zo domin na ɗau mataki ban san rini don sa za mu ɗau mataki in ka taɓa ni ka san da za mu zo na ɗau mataki a kan siyo a bai kuwa mai hankali mai magani ko ɗan uba sun san da ni dodon su ne baban su ne mai ba su ne ni na faɗa dodon su ne ko wata faɗi dole za mu zo na ɗau mataki da daji na saba basu mai yaji basu nake ya fi geji na yanka musu haraji wata na sanya caji waye ce bai iya yaro zai iya yarinya zai iya ko ba gambo zai iya mataki kai sa ido sana'ar waje zan ɗau mataki aikin ba zafi ka moɗa da ruwa a randa idan waɗa masu kai da sanda sama na yi daban da wada a haka Allah ya yi ni ban san ɗaukar raini ban raina ka ɗaukar raina ni ban zaka ka ba ka zaki na da kai magana ka za ka gano shi yasa na fito na zo ka gano zuwa da kai babban sabo ruwa ko ba sa'a ne gun kwando ta riga a sa babban wando aro ka gafara ga dodo na zaɓi sana'ar waka na rabu a harkar wanka tun dare sun ce sai yi an tare su komi na ana tare kana hausarin muna lare na sabi muna tafe ka mota suna gide sauran ai suna gide kuna asali ina tafi yau abin da armashi ni kan sa su murmushi